ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na duniyar taurari na waye gwaninka wanda yake zuwa muku kai tsaye daga channel ɗin mai suna Arewa Zone Hausa TV. To kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. A yau shirin namu zai tattauna ne akan Sani Ahmad da kuma Auta MG, wane ne ya fi iya tsara waƙar soyayya a jita kuma a ji daɗinta. To da farko dai yanzu bara mu shiga cikin shirin domin mu je da ta kasance. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna liking a wannan bidiyo sannan ka yi mana comment da waƙin da ya burge ka a cikin wayannan waƙa guda biyu, Sani Ahmad da Auta MG boy. To masoya muna jiran comment ɗinku sannan kuma ku yi mana liking a wannan bidiyo. Yanzu bara mu shiga cikin shirin. Ko bara mu fara da waƙar Sani Ahmad domin ku ji ta kuma ku bambance mana da Sani Ahmad da Auta MG boy wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a jirarinta. To bara mu shiga cikin shirin domin ku ji yadda zai kasance. Da farko bara mu kunna muku waƙar Sani Ahmad domin ku tantance mana da Sani Ahmad da Auta MG boy wanne ne fiye tsara waƙar soyayya. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kuma kada ka manta kai mana liking a wannan bidiyo sannan kai mana comment sannan kai mana share ɗinsa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya wannan channel ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Yanzu bara mu shiga wakar Sani Ahmad domin mu ji yadda ta kasance. Zo mu je aiki za mu zuba. Dama mun saba ni da kai ba za a raba mu ba. Mai burin yaya zamani ya zarce bai ci ba. To ya Sani Ahmad kun ji da yadda wakar Sani Ahmad ta kasance. Yanzu bara mu shiga wakar Auta MG boy domin ita ma mu ji yadda ta kasance. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Sannan kada ka manta kai mana comment da mawaƙin da ya burge ka a cikin wannan shiri na waye ganinka na duniyar taurari wanda channel din nan mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar na yanka muku. Kada ka manta ka danna subscribe. Yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG boy domin ita ma mu ji yadda ta kasance kuma masoya sai ku ware mana da Auta MG boy da Sani Ahmad wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a jita kuma a ji daɗinta. Mun gode masoya wannan channel din ta mai albarka. Yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG boy domin ita ma mu ji yadda ta kasance. Mun gode. Ba tun yau ba wata ba rabo ba, ko a wani lokaci muna a tare baki ya adani ba, baki taɓa fushi ba da ni ya so ban yi mantuwa ba, a tare za ku gan mu ko da yaushe. Auta MG kun je yadda ita ma waƙar Auta MG boy din ta kasance wanda yake cewa idan babu ki ba zai yi rayuwa. To kada ka manta dai ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode masoya Auta MG boy kuma masoya Sani Ahmad, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode masoya wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Mun gode masoya Auta MG boy kuma masoya Sani Ahmad, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode masoya wannan channel ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Mun gode masoya Auta MG boy kuma masoya Sani Ahmad. Mun gode. Kada ka manta kai sacin din IB Studio kai mana subscribing a channel din, za a ganta ita ce a biyu an rubuta IB Studio. Kai mana subscribing a wannan channel din sannan ka danna mana ƙararrawa domin kawo muku ita ma shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode masoya wannan channel ta